ga wanda wani nashi ya bata yaro ko babba ko kudin shi ne bata ko duk dai abin da mutum yake da wani abu abin ya bata yake so ya gano inda abin yake ko Allah ya sa a dawo mai da wannan abu nashi to ga sirri mai karfi mun kawo muku alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam a'udzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم صلاة تفتح لنا أبواب الخير والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونسيرا أنت ولينا ومولانا فنم المولى ونم النسير يا أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركم دون اللوكتي بركم دساكي حدوى وننتنا اللهم يا البركة نعجائب الأسرار كرأمنتا يوني فرقو حدوى مدكيدين سبسكرايب لايكين شارين زواغ يوم وادن الأومة سأمفانا انكم تنتين منا تاريتو بركم دساكي حدوى وننتنا اللهم يا البركة يوم نزومك دون فائدة mai girma mun zo muku da wannan fa'ida akan gano abin da ya bata inda abin da ya bata ake so a gano inda yake ko kuma mutun ne yaro ko babba ko wani abu da ya bata ake so a gane inda yake to ga wannan sirri ne mai karfi kuma mujarrabin sirri wanda insha Allah ana dacewa akan duk abin da ake so a gane inda yake to yadda wannan kuma fa'ida yake ana so mutum ya kasance cikin alwala da cikin ya fuskanci alqibla ya yi miftahul amal sai istighfari kafa 100 salatin annabi sallallahu alaihi wasallam kafa 100 to bayan mutum ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafa 100 sai uridun wannan aya tana cikin suratul qasas aya na 85 innal ladzi farada alaykal qur'ana laraduka ila ma'ad qur rabbi alamu man jaa bil huda wa man huwa fi dalalin mubin kafa 100 bayan mutun yayi uridun wannan aya kafa 100 sai sake uridun wannan aya innahu ala raji'ihi laqadir kafa 111 innahu ala raji'ihi laqadir kafa 111 to bayan mutun yayi uridun wannan aya kafa 111 sai ce allahumma rudd alayya dallati bayan ya ce allahumma rudd alayya dallati sai faɗi sunan abin da yake ya bata yake so Allah ya sa wannan abu a gano inda yake bayan yayi haka sai sake istighfari kafa 100 salatin annabi kafa 100 insha Allah abinda ake so a gano inda yake za a gano cikin kankanin lokaci alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan fa'ida haka yake wurin sake maimaitawa farko istighfari 100 salatin annabi 100 sai wannan aya innal ladzi farada alaykal qur'ana laraduka ila ma'ad qur rabbi a'lamu man jaa bil huda wa man huwa fi dalalin mubin kafa 100 sai innahu ala raji'i laqadir kafa 100 bayan haka sai mutun yace allahumma rudd alayya dallati sai fada abin da yake so Allah ya sa a gano inda yake sai sake istighfari 100 salatin annabi 100 to wannan fa'ida haka yake ودمتم في رعاية الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين والسلام عليكم ورحمة الله